kai mana da zuciya to wallahi ni zuciya ta ba ta taba kanewa ba to ni fa tsaya ma ku ci ni fa bazan zauna a karkashin wani gardi ya ringa juya ni ba ba zai yi ba inda na saba da rike dala da naira ai ba zai yi ba ai kawai idan ya bani kudin nan to na yadda zan bar garin ni in je in sake kafa wata daular dan ba fadina wa zan ba yawa ko ya kika ce ni yanzu idan ni bani wannan ba da miliyan ɗaya nan kina ganin zama zan yi anan wallahi duk bai zan tafi kawai ni ga sare sare na ina dan cankas dina ko ba haka fa ba zai sa dina har kan nan ba yawa ai mana bai sai to wallahi a cikin ai na san ba yake bin kunya ba amma ke ku ko ma gida ya sa ubangiji ya fi da Allah ne zan koma gida ki wallahi ba ki rufe mana baki ba zan tiki bakin ki yanzu wallahi ta Allah ku fadi kin tuna ku kame ku ku ba shi ku kame Chota mani, seki godewa Allah, ki godewa barista domin ya dawo miki da gidanki, ya ma muku biyo. Na gode wa Allah, na gode wa barista, na gode miki. Na rasa gidana, na rasa aikina, yau ga gidana ya dawo min saura aiki. Aiki. Da ba baki aiki ne? Asalin aiya sorry kai ta ba komai shi in ce dai hello aunty ya kike lafiya na aunty dama ina son dan Allah ne mai wani alfarma ne guda daya a wurinki akwai wata kawata sunanta tamani tace tana aiki a wurin ku kuma an sallame ta shine nace dan Allah dan annabi ina so a dawo da ita ke min wannan alfarma to ai ko da ma ba mun ka kore ta ba bushi ta yi ta tafi saboda na tambaye ta me yasa take zama a gidan su C20 yarinya ce mai kwazo ta san aikin da ta iya gabatar da wannan shirin kuma jama'a suna sha'awar ta Eto, ita da papa, ai mu ba ta kai mu. Tunda already Qudsiyya ta kawo takardar barin aiki. So in ta dawo za ta ci gaba da shirin. Chairman din mu ma shi ma ya aika da sako, ba san wanda ya gaya masa ba. Eh kila of course wani ya ji recommended menta. So ya ce ta dawo. An nemi ta dawo ta ci gaba da aikin ta. Eh kawai sai ki ga mutu ta zo office ba na gode aunty sai na zo zai shigo an jima bye bye to ma salam na waya da aunty na ta ce insha Allah everything will be normal na gode alsaka na gode Na gode. Na gode. Allah saka da ni. Ah, alhaji kuma. Ta ga Allah babu yadda ba yi da baban sa. Ka ga dai yanzu na aka maido mun da gidana. Kuma sannan an mun albashiri gobe gobe zan koma wajen aiki na. Kai. Amma bai yi kyau wallahi. Lai. Daman ni ma kaina akwai abin da ke dan tunani. Wato gaskiya ina son in canza rayuwata saboda surutu jama'a ya dame. Wato in banda ina tunanin zaman ki a gidan C20.
ka san Allah wallahi tallahi ban taba amincewa wani dan namiji ba bayan kai kai ma din dalili to me dalili wallahi to kuma me kenan dai ah da zaki amince ko gaskiya da kiran baka ta ah samani bari je sai na dawo ni zai danga sarkin wannan abu to me faru ba da abu ne ba ja to kin ga saurara dai kici abu ne ka mun yanzu ina magana ce guda daya ba biyu ba na zo kan magana aure na da sha'awa ina son ta tana so na kuma shine waliyanta ya kamata a yi magana ne yau ke kuma ciwa kara sake bar mana shugabanci gida ba wato ba dama yi magana a gidan nan ko eh mala me ka tafi gida sadi ni ne mala ne ba ka ba sani ba kenan don na so kusa da kai ina san sha'awa sha'awa tana so kuma za mu yi aure ni da ita kuma kai ne waliyinta wannan abin da ya kawo nan gaya maka kenan kuma ka sani yanzu kai ba abin kunya bane kace za ka aure shawa ya yi da rike gane kun bana nan kai za ka mata wali shi ne kace za ka aure ta